Baba ni da ayi mini aure. Ai ba hauka ake? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa baba. To, lafiya na ganka da jaka? Wallahi to lafiya ba lafiya ba. Ai ba lafiya lamarin nan. Na gani da yayana. Mun gaji da kwanan katifa. Aure na. Tashin hankali. Kali baba. Baba wani irin tashin hankali Wani irin ta so da ku yanzu shine. Nawa kuka tara? Karamin magana 40,000. 40? Na bada 15,000 ya bada 20. 40,000 fa. Wato auren Ku bi 40,000 za ta yi muku aure? Kai, ka tashi ku ban waje. Ba na son shashi. Tashin uwa ga guri. 40,000. 40,000 din. Baba ka san wani abu? Ka san wani abu? Ka san wani abu? Idan 40,000 za ta isa mu aure ba ko? Za ta yi. Amma za ta ishe mu lalacewa.